Ashe alhakin wanda Samha ta zalunta ne ya ja EFCC kwamushe ta. Soja Boy ya shiga uku, Bana ya shiga maganar su da Ali Jita. Labari da dumi-dumi, alhaki kwikwiyo. EFCC sun kwamushe fitacciyar 'yar Kannywood wato Samha. To a halin yanzu wani update da zafi-zafinsu da yake bayyanuwa shine alhakin wasu wanda Samha ta zalunta shine Allah ya jawo ta samu wannan matsala da EFCC suka kwamushe ta. Lalle Samha ta ga ta kanta ganin yadda abubuwa suka rincaɓe, inda wasu ke ganin cewa fa lalle akwai matsala da wasu abubuwan kwata-kwata babu daɗin ji. Lalle wasu matsaltsalun suna faruwa ne inda ake ganin wasu abubuwan na ta taɓarɓarewa. To sai dai kuma lalle akwai abin da Samha ta taɓa aikatawa wanda hakan ne fa ya jawo mata wannan sa faɗawa ibtila'i. To ma sauraro ku gane wa idanku. Samha kin ga yadda Allah ya ikonsa ko? Kin ga yadda Allah ya ikonsa ko? Nan da shekara 3 baya amma magana ya taso saboda menene? Allah ya isa da wannan maganganu da mutane suka faɗa a lokacin nan da kika yi. Don wasu ba su san da wannan bidiyon ba saboda lokacin da yawa ba sa TikTok. Amma duk wanda ya san wannan bidiyon shekara 3 baya ya san kin yi abubuwa marasa da'a, marasa kyau. Samha baki manta lokacin da aka ce miki Allah ya isa ba, insha Allah wannan kuɗin da kika wulakanta sai ya wulakanta ki. Lokaci ya zo. Allah baya bacci ba. Wallahi Allah baya bacci. Ba ma iya wannan bidiyon bane fa. Ba iya wannan bidiyon bane kika wulakanta ba. Ba shi kadai ta wulakanta ba. Domin akwai bidiyon da ta kama kuɗin tana yagawa, ta pieces da kuɗin ta zubar da shi. Ta kama naira ta yaga, ta kama dollar ta yaga. Duka a lokacin nan sai ta hura majina da wannan shi kadai ke yawo. Don bidiyon ai kashi 3 kika yi haka na. 2 naira kika yi kika wulakanta, ɗayan kuma dollars ne kika yi shi ma kika yayyaga su, kika rarraba su biyu haka kika zubar da su. Ko kin manta? Ba mu manta ba. Dan ba wanda bai miki Allah ya isa ba saboda wasu nan suna fama. 1000 nan ba kika gashi nan wani da kika wulakanta shi nan wani ya neme shi bai same shi ba a wuni daya, bai samu ba. Yana fama da kin je kin nemi wanda suke fama da kika ba su da yafi musu, amma kike so kin wulakanta shi. An ce miki Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Wannan kudin da kika wulakanta insha Allah zai wulakanta ki. Kuma wallahi ba farkon wulakancin kenan ba, yanzu so mun tabi kenan. Allah ya isa mutane ko bujima ko bududewa yana faruwa. Sannan wulakanci da aka ce miki kudin nan sai ya wulakanta ki, kin dauka da wasa ne. Yanzu aka fara, wallahi ba kika komai ba. Sai wannan kudin da kika wulakanta shi ya wulakanta ki. Ba ni na faɗa haka ba, duk abin da aka gaya miki shikenan a baya, shekaru 3 baya, abin da aka dingi gaya miki shikenan wannan. Kin dauka wasa ne? Wallahi kaɗan kika gani. Kaɗan kika gani. Wanga na duniya kenan ko? Sannan na Allah kuma ya ƙara jarabtanki kuma. Na Allah shine divorce barin gaya miki. Domin idan Allah ya jarabce ki da rashin babu, sai kin ci wuya, zaki fara tunanin baya. Oh ina ma da kuɗaɗen nan da ya yaga su na zubar. Gara ma wanda kika share mai zina kilan kin yi da shi an jima in kika gama bidiyo da kike ki doki kayan ki shashare shi. Ki shiga ba ki je ki kashe kuɗin nan. Amma wanda kika yayyaga su kika pieces da su kika zubar da su din nan, sai sun tambaye ki waye ke. Wallahi sai sun tambaye ki. Kaɗan kika gani. Nan Sodili ta ce miki waye zai fito, dan ba ma kiran sunan ki tai ba. Sodili ta ce waye zai fito mu yi gasan sa kaya har zuwa wata daya, kar a maimaita kaya. Ke kika fito kika ce zaki iya. Ke baki son wasan sa kaya ko kina son wasan kashe naira. Dan abin da ya kawo ki cikin wannan halakan kenan. Ya kawo ki cikin wannan halin da kike ciki kenan ai. An kin manta mu ba mu manta ba don muna nan. Gara Allah ya nuna mana muna nan, ba kowa ne ya mutu ba lokacin ba. Ire-iren mu suna nan wanda suka fara TikTok a lokacin. Sannan kika zo kika yi bidiyo kika dauki kudi kika kama waki kina so ki burge mutane. Kuma a lokacin sannan kika kira mu kanki ruwa, aka ci zagin ki ba irin zagin da baki kira mu kanki ba a lokacin. To yanzu gashi nan magana ta dawo sabuwa. Yanzu ne kuma ki rena kashin cikin, za ki rena kashin duwawunki. Yanzu ina baby yake? Sai ki kira baby yazo. Wanda shi ma ko an ce mishi zai ce mishi ba zai ji ba. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Soja Boy ya shiga Banu, inda Bana ya shiga maganar su da Ali Jita. Kowa da ya san cewa Bana ba sa wasa da kowa a masana'antar Kannywood, ganin yadda suke yin abinsu ba tare da son zuciya ko wani abu ba. To a halin yanzu dai an ga Bana din ya fito social media inda ya caccaki hirar da aka gudanar da Soja Boy.
inda ya bayyana cewa lalle fa ya kamata Soja Boy ya ankare ya san abubuwan da yake faɗa. To lalle fa sai dai mu ce Allah ya kyauta, ganin yadda abubuwa suke ta rincaɓewa a halin yanzu. To daga nan ne fa Bana ɗin ya bayyana cewa ya kamata mutane su gane masana'antar Kannywood ba akwai abubuwan da ya kamata mutane su fahimta na sirri da sauransu. To ma sauraro ga dai faifan bidiyon ku gani idonku. Wannan tababa da ake ta yi tsakanin Soja Boy da Ali Isa Jita da kuma Mahmud na Gudu. Mutane yawanci 'yan comment section suna yawan furtawa cewa Soja Boy shine akan gaskiya, Soja Boy ya fi su gaskiya. Ina so ku sani, wallahi ku ji tsoron Allah. Na sani, kun sani, akwai bambanci wanda yake yin laifi yake ɓoyewa da kuma wanda yake yin laifi ya fito duniya ya nuna wa duniya cewa yes, na yadda ina yin laifi kuma ina yi. Wallahi babu abu mafi haɗari ni a gurina kamar ka san kana yin abin da ba daidai ba, kana saba wa Allah. Ba ma ka ɓuya ko kuma kana tsoro yaushe za ka mutu ba. A'a, kana sake fitowa in public kana nuna wa duniya kai ne mai yin wannan sabon. Wai wannan mutumin, wannan yaron da yake fitowa yake abubuwan da ba daidai ba, sannan ya fito ya nuna wa duniya yes, ya san babu kyau, kuma shi ma mai ilimi ne, yana da ilimin addini, ya san idan ya mutu kuma ya san me zai je tarar, kuma ya san haduwarsa da Allah ba za ta yi kyau ba. Wannan yaron kuma kuke fitowa ku ce wai yana da gaskiya. Haba jama'a, haba jama'a. Ina so jama'a mu sani fa, wallahi tallahi kusan kowa mai laifi ne, tunda dan adam tare yake, na yadda. Amma ku da kuke cewa Soja Boy ya fi su gaskiya, Soja Boy yana kan gaskiya, kuna mantawa da cewa menene asalin makasudin wannan zama. Kun san cewa da a ce Soja Boy baya wannan sabon da yake yi, baya irin wannan bidiyoyin nashi na iskanci, ya rungumi wancan, ya kama wancan, ya yi wancan irin abin da Yahudawa suke yi, da baya yin wannan, kun san da ba za su yi zaman nan ba. Ai wannan shine asalin tushen abin da yake faruwa. Ina so mu sani, wallahi wallahi tallahi, yawancinku da kuke cewa Soja Boy akan gaskiya yake, ya fi su gaskiya, ba mamaki kana yin siyasa, ba mamaki iyayenka suna yin siyasa ko iyayen gidanka, ko kuma a'a kana ci ka sha ta bangaren siyasa. Shin wannan siyasa da ake, hanyoyin da aka ɗauko ake bi, layin da 'yan siyasa suke ɗaukowa suna bi a ƙasar nan, shi yanzu a daidai akan daidai suke? Amma kuma ba za ku taɓa yin magana akan wannan ba. Amma ga mutumin da yake yin abin da ba daidai ba, kun sani, kuma kun zo kuna goyon bayan shi kuna cewa daidai yake yi. Yes, of course, na yadda cewa Ali Jita, shi Mahmud na Gudu ba mawaki bane, yana ganiyar waƙarsa, wallahi yana tsakiyar tashin shi a matsayin sa na Mahmud na Gudu ya ajiye waka. Kowa ya riga da ya sani, kuma ba wani abu ne yasa ya ajiye waka ba, ya riga da ya san cewa waka babu kyau. Tunda idan na ce waka babu kyau, waka a Najeriya babu wani mawaki da yake yin waka babu kiɗa. Kai har masu yi waƙoƙin yabo wanda suke yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, waƙoƙinsu suna sa kiɗa. Shin a waka idan ka sa kiɗa halal ce? Mu faɗa wa kawunan mu gaskiya mana. So da Allah jama'a, idan zamu duk abin da zamu yi mu yi shi domin Allah, kuma kowa dan adam, kowa mai laifi ne, ni mai laifi ne, kai mai kallo na mai laifi ne. Amma ni idan ina yin laifi ina ɓoyewa, ina tsoron Allah, ina da bambanci da wanda yake yin laifi kuma ya fito ya nuna wa duniya cewa ni mai laifi ne, ni mai aikata abu kaza ne, kuma ina yi kuma na san babu kyau, kuma na san makomata. A wallahi akwai bambanci. Amma kuma kuna fitowa ku ce wai ai Soja Boy yana da gaskiya, ya fi su gaskiya. Ta ina? Da Allah jama'a, da Allah mu daina irin wannan. Idan Soja Boy ɗanka ne ko ƙaninka ne, wallahi kai ka san idan ya mutu a wannan layi ka san sakamako. Sannan kuma kai ka sani, ni na sani, akwai bambancin wanda yake yin laifi yake ɓoyewa, wato yana tsoro kenan, da kuma wanda yake yin laifi yake fitowa kiri-kiri ya nuna cewa yes, yana yin laifin kuma ya yi laifin. Akwai bambanci.